alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Naku dai ne Yusuf ya sake dawowa. Yau ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya karatunmu na baya, wato inda muka tsaya a kan RAM. Yau za mu tashi a kan VGA port. VGA yana matsayin Video Graphics Array ne. Wannan port ɗin, ko kuma in ce wannan RAM, yana taimaka mana ne wajen in muka jona VGA cable ɗinmu daga bayan CPU mu zuwa bayan monitor, ko kuma daga bayan CPU zuwa kan projector. So wannan VGA port ɗin yana taimaka mana ne wajen ɗauko rubutu ko hoto ko hoton da ke motsi, wato video, ya dinga nuna mana a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko a jikin monitor ko plasma ko kuma a jikin projector. Wato shine zai dinga ɗauko mana abin da ke faruwa a kan CPU mu, ya dinga nuna mana shi mu dinga gani. Wato ko in muna typing mu dinga ganin rubutun da muke, ko kuma in muna kallon video mu dinga ganin motsin da bidiyon mu ke yi, ko kuma in muna kallon hoto mu dinga ganin hoton da muke buɗewa ko muke aiki a kan shi. Wannan kenan. Akwai sound card. Wannan sound card ɗin shi ke taimaka mana wajen gano hoton da ke motsi ko kuma audio, wato waƙa, idan yana da magana ko bai da shi. Idan yana da magana to zai taimaka mana ya tura ma speaker, sai speaker ita kuma ta dinga ba mu shi a waje wanda kunnuwanmu za su iya ji. Akwai hard disk. Wato hard disk shine wato ma'ajin kwamfuta, wato kamar memory card kenan na cikin kwamfuta. Muna da hard disk kala biyu, muna da internal, muna da external. Internal shine wanda yake zuwa a cikin kwamfuta, wanda ko ba mu sa komai ba za mu iya aje hotuna ko rubutu ko ayyukan da muke a kan kwamfuta. External shi kuma shine wanda kuma za mu iya sa mu dinga tura abin da ke cikin kwamfutar mu ko kuma abin da muke aiki a kai zuwa cikin shi. Wannan external kenan. Muna da CMOS battery, shine yake taimaka mana wajen saving date and time. In za ku iya tunawa, shine duk mai yawan amfani da kwamfuta, idan ya kunna kwamfutar shi zai ga automatic date and time ɗin shi is set, ba sai ya je wani setting ba. To amma mene, in wannan CMOS battery ɗin ya mutu, zaka duk lokacin da ka kunna kwamfutar ka sai ka je ka yi setting date and time. Kuma wani lokaci za ku ga date and time ɗin nan ma yana ba mu matsala wajen shiga browsing. Zaka kana da data, ka yi connecting ko hotspot ɗinka ko modem ɗinka, kana so ka yi browsing, but amma mene, in date and time ɗinka is not set, za ku ga yana ba ku wani go and check your date and time. To sai ka ta mamaki, to me kama date and time ɗinka? To wannan CMOS battery ɗin naka ya mutu ne, shi yasa baya saving date and time ɗinka. Akwai USB port. Shi wannan USB port ɗin yana taimaka mana ne wajen jona na'urorin da suke zuwa da ramin USB. Misali, kamar yanzu in muna so mu yi cajin wayarmu a kan laptop ɗinmu ko kwamfutar mu, za mu jona USB daga waya zuwa ga laptop ɗinmu, so za ta yi caji. Ko kuma in muna so mu tura abu daga waya zuwa ga kwamfuta, ko kuma daga kwamfuta zuwa ga waya, za mu jona USB daga wayan zuwa ga kwamfutar mu, sai mu danna connect, sai ya connecting, sai ko mu ɗauka daga waya zuwa kwamfuta, ko kuma mu turo daga kwamfuta zuwa waya. So shi dai a taƙaice dai yana taimaka mana ne wajen iya amfani da na'urorin da suke zuwa da ramin USB. Akwai wireless card. Wannan wireless card ɗin shi ke taimaka mana wajen mu iya connecting wireless, wanda ƙila yanzu daga wayanka kana da data, za ka iya kunna hotspot, ka dawo kan laptop ɗinka ko kwamfutanka ka kunna wifi ɗinka. So in babu wannan wifi wireless card ɗin, ba ka iya kunna wifi a kwamfutanka ba, kuma ba ka iya connecting hotspot ɗin da aka kunna ma ka yi connecting ɗin shi da wifi ɗinka ba. Muna da two type of wireless card. Akwai internal wireless card, akwai external. Internal shine wanda yake zuwa da asalin kwamfuta, wanda idan ya ƙone ba ka iya connecting da wireless ba,
so but amma mene sai suka yi wata dabara wanda suka yi external wanda za ka siyo a kasuwa ka zo ka sa a kwamfutan ka kuma zai aiki kamar wancan. So wani lokaci ma an ba ka gaya mutum ka siyo wani ka ƙara ba zai iya sani ba. Network port shi ke taimaka mana wajen iya amfani da duk wata na'ura da ke zuwa da irin wannan ramin na network. Misali yanzu in muna so mu yi connecting kwamfuta da kwamfuta haka mu tura abu ba tare da USB ba, za mu nemi network cable wanda za mu jona kai ɗaya a kwamfuta 1 mu jona kai ɗaya a kwamfuta 2. Wannan abin da muke yi yana nuna mana kamar mu yi connecting wannan kwamfuta A da kwamfuta B za su iya ganin juna. So za mu iya sharing abu daga kwamfuta A kwamfuta B ta gani, ko kuma in muna so mu yi printing da network printer still abin da zai faru kenan, za mu ɗauko cable ɗaya mu jona a bayan printer mu jona ɗayan cable ɗin a jikin laptop ɗinmu ko kwamfutar mu. So shi ma zai bamu dama mu yi printing da wannan printer da muka jona. Ko kuma idan muna so mu jona kwamfuta kamar 10 haka in su iya printing da printer ɗaya wato network printer, abin da za mu nema shine za mu nema network switch. Shi wannan network switch ɗin yana taimaka mana ne wajen iya connecting na'urorin da ke zuwa da wato wannan ramin network ɗin sama da ɗaya